kai kira ba suka cire mata. Ka haɗa shi da shugaban ƙasa? To shi Buhari Allah bai san shi? Allah yana son shi, amma yana ma haƙƙin da Allah ya ɗora mai zai cika shi. To kai da haƙƙi ne Allah ya ɗora ma kai baka san shi ba. A to ni ka gani ni bai isa cika alƙawari ba. La ilaha illallah ka baka sani alƙawari ba. Yanzu ka ga Wakai yanzu a matsayinka na dan adawa ta wannan mai adawa wannan gwamnati da ke ci ta me Buhari ma kake adawa da shi? Kaga an kashe ɗanin babana Zamfara. An kashe wani shi. Wani ka inda ne saranda kenan ne sauko mota ba har daman ɗani na. Dama ɗani ka. To wai an kashe bakarin babanka Buhari ya kashe shi? Amma dai a mulkin sa an kashe shi. To shi ya kashe shi? To amma da ai bai kai tsaro ba. To kai ba kashe ka ba. Kuma ni abin da ban mamaki wai a ce in shugaban kasa ya bada aiki bai bibiya aikin da inda Umar Musa ne ya bada aiki da he bibiya shaso. Yau ina Umar. Allah ya mai waki. To kuma ka da magana wanda ya mutu. Ka da magana wanda ya mutu. Mutum ya bada aiki ya kamata ya rika ziyarta aiki. Ka da magana wanda ya mutu. Mutum ya bada aiki ya rika ziyarta aikin da ya bada. To ina lokacin Buhari. Kai ma zai aka ji Allah. Ko in ya bada aiki bai bibiya shi. To yanzu kai adawa. Kai yanzu adawa ma kake da Buhari. Me amfani adawa ka? An yi adawa ta tana da amfani. Adawa ta yi mai lasisi ce. Saboda me? Saboda ni ya kubula na farko ya dau 20,000 ya ban. Sai kaga ni ban iya ma PDP butulci na ranta da daraja alƙur'ani. Yawwa APC kake ta ba haka shi. A'a ba shi bane. Yawwa kake da gashi. Wani kake bakari ga Allah ba baka shi. A sanata ya kubula dan marke. Ka ji tsoron Allah. Wallahi tallahi ya kubula dan marke cikin da ban a sunnar siya. A'a ina wanda mutar dan dutse baka. Ai ba shi ban take ba shi. Ka ce wallahi. Wallahi bai. Gaban mutane fa aka ce mutane baka. A'a bai ban ba. Daman bai da cika alƙawari. Wa. Shi dan dutse din. Wa bai shiga alƙawari. Dan dutse. To ku alƙawari ko an PDP? Yau za mu taɓa tsoho ɗan daura da dama ya mulki kana abin tsiya kana tsira. Abin tsiya ka kunya na arziki gindayi. Gala tala mai ƙwaya kayan danga an yi ka dan wuni ka kwana. Kowa ya ce sai kai ta kanshi ne baka zo ba ku da baka san mutum kwashin shi sai ramin me. Kowa ya tagumi kai tuna da musa kwali ga tsoro gaban tsoro. Zakin roba da na sanin mafarauta an yi ka dan wuni ka kwana. Ya wala mayan jirgi inji mai wandon ka ɗaya laushi. Buhari radiyallahu anhu. A'a, ai ba sahabi bane ba kuma ba wali bane. To baka san Allah da shi? Baka san Allah da Buhari? To ai Allah ya ɗauki yadda ya bashi, amma kai adawa ma kai adawa banza kake. Ni kawai ban adawa banza. To kuma garin kuma na. Ni ɗan nagarin na haifaffen nagarin ana aka haifa. To amma ka ce wani Buhari waye an kashe hukunka idan Buhari ta kashe hukunka. To amma da ai ka sani a jihar shi ma sun ce jiran shi suke kawai ro. Yanzu ma tsoron zuwa jihar Katsina yake yi. In ji waye. Abin da ni ya ƙara ɗaure muke yana ban mamaki. Wai kuma tsoron zuwa daura ma yake. A daura ma ka zo akwai wata kwanan mu. Buhari radiyallahu anhu. Ai ba sahabi bane. Wai ina ma wata tambaya. An ce a garin Daura an gina wata makabartar ba. Ba shi ya gina ta ba. To ya aka yi? Sarkin Daura ya gina ta Umar Faruk. To saboda me? Makabartar Buhari. Ba shi ya gina ta ba. Buhari wali ne. Ba wali bane ba. To yanzu kaji sai abu na biyu wai da Buhari ya zo nan funto a hilin aya yana yi mana kuka yana cabe da masoya irin funto shin gaskiya ne wannan kuku ƙarya ne? A ƙarya ne mana saboda ya ya yaudare su mana ashe kukan da ya zai rama. To wani rama yanzu Buhari radiyallahu anhu. Yanzu da ake cewa a cikin matasan yara 'yan Najeriya wai ana cewa ɗanɗan shi ne na 4 ne ko na 3 ko na 1 ne a wajen kuɗi a Najeriya mu to ai barawun kuɗi ne abin ka ko a wannan abin tambaya ne ko wannan abin tambaya ne ina ya samu kuɗin wata sana'a karai wannan da ya faɗi da mashin an ce yana hawan mashin ɗin miliyan ko nawa ne dumo yawwa yana hawan mashin ɗin miliyan nawa to ina ya samu wannan kuɗin an ce ba a iba kuɗin gwamnati a yayin shugabannin yanzu masu taurin kai irin mutanen da to yanzu me yasa aka ce dan shi ya hau mashin din miliyan nawa ya faɗi da shi ya abin aka hau wannan abin tambaya ne ba na shi bane ba mashin shi bane ba mashin shi bane sannan a to ka gani ma dan shugaban kasa na hawa mashin din Allah amma dai ba har ka san ba barawa bane
ka da Buhari Buhari barawo ne. sannan an ce mana Barawo ne saboda yana sata kuɗin Najeriya ya kai ƙasar waje. ce yawwa wallahi ƙarya ne Buhari gidan shi da ƙarya kake A'a, mai ƙarya ne. Ba Buhari babban- ai yanzu aka ce. yana da gida a Daura, yana da gida cikin Kaduna. amma dai kuma ai yana ba da gida babban ƙasashen barawo irin a ciku yana da A gida a teku Kaduna shi gida ɗaya gare a Adamawa. Kuma a teku tun da ya mataimakin shugaban ƙasa bai ƙara riƙe wani mukami ba ina ya saci kuɗin nan. la ilaha A illallah teku yana da rijiyoyin mai a ƙasar waje. Ya za ka ce to ɓarawo? ai Obasanjo ma ce ma Atiku ya olle barawo A'a, Buhari na ƙwalle. da Allah Buhari na olle. Allah ka raba mu da yan gayya A'a, Buhari na ɗan gaishiya. kai tsakani ga Allah yan PDP yan bakin ciki ne A'a, ta banza Buhari ne ɗan bakan jam'iyya. to Allah kara Buhari lahiya